أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdata min lisani yafqahu qawli. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, yau ma ga mu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu domin mu ci gaba da darasin mu da muka saba gabatarwa a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya Talib Abil Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. Jama'a, kaman yadda muke bayani kullum, idan ka kalli wannan bidiyon don Allah, dan soyayyarka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka danna mana liking, sannan kuma kai mana sharing, kai mana comment. Hakan din zai sake ƙarfafa mana gwiwa, sannan kuma hakan zai sa wannan tasha ya shiga cikin duniyar YouTube saboda 'yan uwa su amfana. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu baki ɗayan mu. Darasin mu a yau insha Allah a littafi irin nawa, shafi na 109, inda malamin yake cewa faslun, rarrabewa, shurutul imamati, sharuɗa na yin limanci, wanda waɗannan sharuɗa idan ba su cika ba, bai halatta ba mutum ya jagoranci mutane a sallan farilla. Tis'atun, sharuɗa na limanci. In aka ce limanci shine dai yanzu ana nufin limancin sallah. Tis'atun, guda 9 ne. Al'awwalu, na farko, at-taharatu, tsarki. Fala tasihhu imamatu man salla muhdisan, limancin wanda yake sallah da ƙazanta, wanda yake sallah da najasa, limancinsa baya halatta. Sannan kuma wannan ƙazantan yana barin wannan ƙazantan ne a jikinsa muta'ammidan, da gangan. Asani, sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗan limanci, Allah ya kuna ma'amuman, shi wannan limamin kar ya zamanto mamu. Abinda ake nufi da mamu shine duk mutumin da ya zo ya iske raka'a ɗaya ko biyu tare da liman, shi ake kira da mamu. A mazhabar malikiya ba a koyi da mamu. Faman iqtada bi masbuqin, duk wanda yayi koyi da wanda aka riga shi fara sallah, ana nufin shine masbuki, aw bi ma'mumin, ko kuma da mamu, zannahu imaman, yana zaton wannan wanda yayi koyi da shi limami ne, batsalar salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Yanda abin yake shine, a magana wanda yake babu saɓani a wannan mazhaba shine duk mutumin da ya zo ya yi koyi da mamu, ana nufin shine wato wanda yake koyi da liman, ko kuma wanda aka riga shi fara sallah, shine masabuki, wanda aka riga shi fara sallah. In aka ce mamu, shine wanda ya fara sallan tare da liman, da shi aka yi kabbaran harama, ba a tsere masa da komai ba. To idan ka zo kai koyi da shi, kana zaton kamar limami ne,
to baka da sallah. Ko kuma masabuki, idan aka ce masabuki shine wanda aka tsere masa da raka'a ɗaya ko biyu ko wani abu makamancin haka, duk wannan idan ka zo kai koyi da ɗaya daga cikinsu baka da sallah. Amma misali a ce mutum ne ya zo ya kabbara, limami yana zaman tahiya sai ya zo ya kabbara ya ɗaura niyya sai ya zauna da aka yi tahiya sai aka ce assalamu alaikum sai ya miƙe, shi wannan wanda tahiya ne kaɗai abin da ya samu daga sallar liman, sai ya tashi zai sallaci sallarsa, sai kai kuma da ka zo daga baya sai ka yi koyi da shi, wannan kam sallar kananan daram, domin shi wannan ba mamu ba ne, ba masabuki ba ne, domin bai riski raka'a aƙalla ko da ma guda ɗaya ba tare da liman. Allah ya taimake mu. Shi ne sai ya ce asalisu na uku al-islamu, musulunci. Mushriki ba a koyi da shi a matsayin liman. Duk wanda ya koyi da mushriki wanda ba musulmi ba, misali ya ja ka sallah, to baka da sallah. Arrabi'u, wato sharaɗi na hudu daga cikin sharuɗan limanci, azzuquratu, wato mutum ya zamanto ko in ce limamin ya kasance namiji ne. Fala tasihu imamatul mar'ati, wato limancin mace baya halatta mutlaqan sake babu kaidi. Mace ta ja ku sallan farilla ko sallan nafila ko sallan roƙon ruwa ko sallan kisfewar rana ko wata, duk wannan baya halatta sake babu kaidi. Alkhamisu na biyar albulugu, balaga. Fala tasihu imamatu ghairil baligi, limancin yaron da bai balaga ba shi ma baya halatta fil faridati a cikin sallan farilla. Amma in wato yaro ya iya karatu, misali domin ya ja ku sallan asham ko sallan roƙon ruwa ko sallan kisfewar rana, wannan fala ba'asa illa limislihi, sai dai ga wato ‘yan uwansa yara ƙanana wanda ba su balaga ba, misali ‘yan shekara tara ko ‘yan shekara 12 ko ‘yan shekara 3 suka haɗu za su yi sallan azahar, sai suka tantance ɗaya daga cikinsu wanda ya fi su iya kira'a, wanda ya fi su nutsuwa, wannan ya halatta ya yi musu limanci ga yara ƙanana ‘yan uwansa kenan. Amma ga manyan mutane a sallan farilla baya halatta. Amma in a sallan asham ne, wannan a mazhabar mu ta malikiya ya halatta, wato yaro wanda bai balaga ba ya jagoranci balagaggu magidanta ga sallan asham. Asadisu na shidda al'aqlu, hankali. Fala tasihu imamatul majnuni, limancin mahaukaci baya halatta, haramun ne. Ku sanya mahaukaci ya ja ku sallah, haramun ne, babu kyau. Wala sukurani, ko kuma bugagge wanda ya sha giya ko ya sha wata ƙwaya da yake cikin maye, shi ma baya halatta a shugabantar da shi ya jagoranci mutane sallah. Asabi'u na bakwai alhurriyatu, ‘yanci. Mutum ya zamanto ɗa ne ba bawa ba, domin kar ku sanya bawa ya zame muku limami, domin idan kuka sanya bawa in ya zama muku limami, ya zamanto ga lokacin sallan yayi, an makira sallan ana jiran liman, mai gidansa ya sa shi aiki, ya ce kai tafi kasuwa ka je ka siyo min wani abu. Kun ga dole ya yi wa ubangidansa biyayya, ko kuma haka za ku zo ku yi ta zama har lokacin sallan ya fita. To saboda haka wanda yake bawa ba a bashi limanci. Wahiya shartun fil juma'ati, haka nan kuma wannan ɗin ma sharaɗi ne a cikin sallan juma'a. Asaminu na takwas assalamatu min alfiski, limami ya kasance ya kubuta daga fasikanci, misali kamar neman matan banza da shan giya da dai sauransu. Biljarihati, ya zamanto wannan limamin ya zamanto ya kubuta daga duk wata suka
duk wata tsoka a ce ana zarginsa da neman matan banza, ana zarginsa da shan giya, ana zarginsa da shan muggan kwayoyi, to irin wannan limamin, irin wannan mutumin ba a sanya shi ya zame wa mutane limami. Limami ya kasance mutum ne wanda yake kamamme, mutum ne wanda yake kamili. Fala tasihu imamatu zani, limancin mazinaci baya halatta. Wa sharibil khamri, haka nan kuma limancin mashayin giya baya halatta. At-tasi'u, na tara na ƙarshe, al-qudratu alal arqani, limami ya kasance yana da ikon gabatar da rukunai. Fala tasihu imamatul ajizi, limancin mai larura baya halatta anin ruku'i ga barin yin ruku'i. Masalan misali, mutum ne kilan yana da wata larura a kunkuminsa, ba zai iya yin ruku'i ba. Mutum ne yana da wata larura a wuyansa, ba zai iya yin sujuda ba, to lalle wannan baya halatta wato a naɗa shi a matsayin limami. Illa an yakuna al-mamumu aidan ajizan anhu, sai da in ya kasance mamun nasan su ma ɗin wato masu larura ne dukkansu, ba su iya yin sujudar, ba su iya yin ruku'i, to in haka ne ya halatta ya yi musu limanci. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harce Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah ya muku albarka baki ɗaya.